Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye? Alhaji Sammani ne. Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni. Idan kika saurare ni za ki fahimci abin da na zo miki. Wani rashin adalci ne malam da zaka biyo ni har gidan aure na. Dan Allah, dan Annabi bai wa Allah karki. Wallahi dan baki san irin kaunar da nake yi. Allah in ki san irin yadda nake kaunar ki. Ba za ki faɗi wannan magana. Ta ya za a yi saurare ka wallahi maza ka bar kofar gidan nan. To shikenan zan tafi. Amma ki sani ina kaunar ki. Ina kaunar ki, ina kaunar ki har abada. Ya aka yi? Na'am. Akwai matsala. Me faru? Lafi cewa ta idan babban kofar gidansa ba za ta yi mai iyo. An ɗauko hanyar samun matsala. Kaga abin da ya kamata yi? Uwar matan nan. Wallahi Allah ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba. To yanzu menene abin yi? Mu je gidan su Hauwa sai in ƙara mata kuɗi shi su ta shawo mun kai. Hauwa tana cin kuɗi ba. Wallahi Hauwa lasa take. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ina roƙonka. Allah ka raba ni da masifar mutumin nan. Ya sanya da raina, ya sanya da raina, ya sanya da raina. So, kina ji? A jawankin nan. Na kawo miki romo ki sha. Kin san ji a dalilin ki naira 50,000 na samu? Dalilina kuma? Ina alajin nan da kika ce yana ta binki kika faɗo gidanmu. To ai ba kowa bane. Face Alhaji Sammani mai dala. Kafa da kafa in gaya miki ya kawo miki alkhairi yarinya kin kusa yin kuɗi. Ta yaya? Gidan mu suka zo neman ki. Na ce mishi ni ba fa a nan gidan kike ba. Kuma na ce mishi ke mata aure ce, amma ya matsa ya ce mishi kwatancen gidanku. Ni kuma na mishi kwatancen gidanku ya ban 50,000. Yanzu dama ke sai ki kwatanta masa gidana. Wannan wani irin abu ne Hawwa'u? Ha ba Karima. Ba ni fa da zaɓi. Naira 50,000 mutumin nan ya bani. Ta yaya za a yi niki mishi kwatancen gidanku kuwa? Yanzu ko 100,000 aka baki ya kamata ki nuna gidana har wani namiji ya biyo ni? Idan ya zo wai sace ki zai yi? Kina fa da zaɓi. Idan ya zo ki saurare shi ko kake saurare shi wannan duk ɗaya. Amma ni ba ni da zaɓi akan naira 50,000 Karima. Amma da kin san ina da miji ko? Karima kike kowa ce kina dai da abokin zama. Ai miji wanda zai hutar shi da matar shi ai shi ake kira da miji. Ba irin mijinki ba. Ba za ki san waye miji ba. Tunda baki da shi baki san darajar shi ba shi yasa ke wulakanta shi. Kinga, ni fa ban wulakanta aure ba. Kawai dai ni ba zan miki bakin ciki ba ne. Sai dai ki wa kanki bakin ciki. Saboda wannan mutumin da kike gani ɗumbin dukiya yake da shi ba ɗan kaɗan ba. To wallahi shashanci ne dai. Ki kau da kai daga irin wannan garaɓasar. Garaɓasa? Kamar ya garaɓasa? To wannan mutum Karima in kika aure shi to aikin tsinduma cikin daula kenan har abada in gaya miki. Yanzu Hauwa ki zo har gidan mijina ki kawo min tallar wani namiji ba kunya ba tsoron Allah. To wai kunyan menene a ciki? Sai ka ce wanda na kawo miki tallan kwarto? Shi ma fa auren ki yake son yayi. A gaskiya Hauwa kalmominki suna ƙona min rai. Ni fa sai je ki haƙuri saboda tun da kin san cewa ni ba na ɓoye-ɓoye a cikin al'amurata. Harka ce ta ɓaro-ɓaro ga ta nan a fili. Babu ruwana da ɓaro-ɓaro ɗinki idan har kika sake kawo min zancen wannan mutumin wallahi sai na kai ki hizba. Hizba kuma? Insha Allah ba zan ƙara kawo miki wannan maganar ba. Amma idan kika yanke shawarar fita daga wahala ki faɗa daula. Kina da lambar wayata. Ai za ki iya ɗaukan waya ki kira ni shi kuma a kowane lokaci yana nan yana jiran ki. Wallahi har abada ba za ki ƙara ganin wayata ta kira ki ba idan har akan wannan abu ne. Kuma ina so daga yau kar ki sake zo mai gida da irin wannan magana. Don haka ki tashi ki fita. Ai ni da ke ba za mu samu matsala sai na riga na gama aiki kuma na ci kuɗi na kin ga tafiya ta an jim bismillah. Tun da kaga ta ki ba da haɗin kai. Yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce. Ko ba haka ba.
tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so. Wato me yasa kake irin wannan magana ne? Dan me zaka ce in batta? Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ku nawa ne don in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na ga maka sani. Wane ne ya ce ba za ka iya kashe kuno ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijinta. Fakat. Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne, Allah. Wallahi a shirye nake da maka mata miliyan 1. Gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunani. Miliyan guda? Kwarai da gaske. Siyanta za ka yi? In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewa duk abin da nake so bai mun tsada. Amma miliyan 1 ta yawa. Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki yayi nisa. Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin. Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko? Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta ai waye bai sani ba. A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nerori ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited. Wallahi Salisu a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na ga maka. Gani ɗaya kacal? Kallon farko? Haɗuwar farko? Dan baka ji abin da nake zuciyata bane. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji bane. To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta ko ba haka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan. Ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba sai in tura Ma'azu da miliyan 1. Alhaji. Allah. Kai dai ka ce ni addu'a Allah ya bani Karima. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah nan ne gidan da masu? Nan ne. Dama Hajiya sa'a ce ta turo ni. Lafiya? Dama sako ta bayar a kami. Sako? Wani irin sako? Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki zaki iya duba. Sai an jima. Ok, to shi kenan, na gode. ina neman ki zo gidana yanzu nan dan Allah. Wallahi Hawa'u kin cuce ni, kin wulakanta min aure, kamar yadda kika wulakanta min aure, haka Allah zai wulakanta ki. Kamanya, me ya faru kike jamu irin wa'annan mugun alkaba'i? Da zaki raina min hankali ki nuna min baki san abin da ke faruwa, baccin ke kika dauko masifa ki kawo min har cikin gidana. Ni fa magana Alhaji Sammani ne. Na dau miki alƙawari yanda Annabi ya bar gidan duniya ban ƙare miki maganarsa. Ba abin da ya dame ni.
Ba so nake ki daina yi min magana shi ba, ina son ki dakatar da shi ya daina bina, idan har bai daina bina ba wallahi daga ke har shi sai na kai ku kotu. Dawowa ya ƙara yi? Gashi nan, miliyan 1 ne ya aiko man da shi. Au dama kuɗi ya aiko miki da shi? Ina da masaniya haka ke. Ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai yake ce min wai yana son ya aiko miki saƙo, amma bai sanya za a yi ansa ba. Ni kuma sai na ce idan ya tashi aiko miki da saƙon ya ce in ji Hajiya Sa'aya na san tabbacin cewa za ki ansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawa sai na yi ƙarar ku a kotu saboda kotu ta shiga tsakanina da ku. Ke Karima, sa idan ki cikin idona kuma ki saurari abin da zan gaya miki. Ki daina wani tunanin cewa wai za ma ki kai mu kotu da ni da Alhaji Sammani. Saboda idan ku kika ce za ki kai mu kotu na rantsi da Allah Alhaji Sammani sai ya ɗiyo miki lauyoyi 100 kuma ni da ke haka zai yi farfesun mu a cikin tsakiyar kotun nan. Idan zai ɗauko lauyoyi 1000 ba abin da ya dame ni bane ba saboda ni na dogara ga Allah ba akan wannan dogara ba. Sai ki dinga addu'a Allah ya fidda ke cikin halin da kike ciki. Ko ba haka ba? Amma ba wai zaki dinga tunanin wai zaki kai mu kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani in dai akan maganan nan ne ya wuce tunanin ki nisa ba kusa ba. Gwara ma ki daina wani tunanin kotu. Wannan ke kika san shi ki ɗau kuɗin shi kika san inda zaki je ki gan shi ki mayar mai da kuɗin shi idan ya mallaki duniya na fi son mijina da shi. Anya Karima kina cikin hayyacinki kuwa yanzu naira miliyan 1 za a maida ta? Hauwa dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa ina zaman lafiya dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita. Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin mai da kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji ba kika roke shi ba fa. Shi yayi niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki. Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya dai ya na ganki haka yau lafiya kuwa? Ba komai. Za ki ce ba komai. Kina cikin wannan yanayi. Amma gaskiya ka ban mamaki da ka kasa gane abin da yake damu. Shi kenan. Allah na kwaso yunwa. To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki. Ya kamata. To ya karatun mamana? In ji dai babu wata matsala ko? To, ikon Allah, yaushe? A'a, to Allah shi ba da sa'a, Allah ya sa a yi a sa'a mamana. Na'am, ina ji. Kamar nawa kike da bukata? Miliyan 1 ta yi? To shi kenan zan miki transfer yanzu nan insha Allah. Adalla. Ta nan ita ma maman naki tana ji. To tana ansawa tana gaishe ki. Sai da safe. Miliyan 1 fa na ji kana cewa Alhaji. Menene? Haba Alhaji. Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1 kuma ko ka tambaye ta ba me za ta yi da su baka tambaye ta ba. To menene amfanin tambayar ta? Saboda duk abin da mama na ta ce za ta saya da kuɗin kin san dai ba hana ta zanyi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya? Amma Alhaji yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗin ta ya ƙare. Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata. Gaskiya Alhaji ka gyara